Labarin rayuwar Maryam kashi na ɗaya. ‘Yan uwa, ku sani wannan labari yana cike da ban mamaki, da ban dariya, sannan da ban tausayi mai tarin yawa a cikinsa. Ku kasance da wannan tasha ta Tauraro Hausa TV domin samun labarin daki-daki akai-akai. Za mu fara labarin ne daga farko har zuwa ƙarshe inda ya ƙare. Labarin yana da tsayi, sai kun biyo mu sannu a sannu kun ji yadda labarin ya kasance. Kada ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗin nan namu na Tauraro Hausa TV. Labarin ya fara ne kamar haka. Baka isa ka yi mata kallo ɗaya ba tare da ka sake ɗaga ido domin ƙara ganinta ba, saboda tsananin kyau da Allah ya azurta ta da shi. Duk inda mace kyakkyawa ta kai, Maryam ta kai, domin ba ta da wata makusa da ka isa ka ce Maryam na da shi. Komai iya kushenka, domin duk inda ta wuce kallo kawai za ka ga ana binta da shi. Sanye ta ce cikin korayen tufafi wanda gani ɗaya za ka yi ka san ta ƙware wajen iya kwalliya, domin kayan da ta sanya ba ƙaramin kyau suka yi mata ba. Kai alhali ma ita ce ta makayan kyau, ba wai kayan bane suka mata kyau. Fitowar take da wuya, ba ta zame ko ina ba sai inda take fakin ɗin motarta. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, ta sanya makulli ta buɗe motar domin fita wajen aiki kamar yadda ta saba yau da kullum. Tana cikin tafiya ne ta ɗan tsaya a wani wajen sayar da abinci domin yin breakfast. Shigar take da wuya ta sanya aka kawo mata chips, domin shi yau ta tashi da sha'awar ci. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, wata yarinya ta gabatar mata da shi kamar yadda ta buƙata. Ba ta tsaya wani ɓata lokaci ba, ta kama yin breakfast domin ta gama da wuri ta samu halartar wajen mitin ɗin da ake jiranta a wajen aikinsu. Wasu 'yan mata ne kyawawa guda biyu suka shigo wajen cin abincin, domin su ma yunwar safiya ce ta koro su daga gidajensu. Shigowar suke da wuya, suka zauna kusa da Maryam domin ganin ita kaɗai a zaune ba wasu. Bayan sun gaisa da ita, sai suka gabatar mata da sunayensu, Zainab da Sa'adatu. Suka sanya aka kawo musu abinci domin karyawa. Ba su daɗe da fara cin abinci ba, sai wayar Zainab ta hau ruri. Nan da nan ta yi saurin ɗaga domin ta san wanda yake kiranta, domin shi ne kaɗai ta sanya wannan sauti a nambarsa. Kasancewar yana da wani babban mashin a cikin zuciyarta, amsawar take da wuya. Ta fara da cewa, ya masoyina, abin ƙaunata, da fatan ka tashi cikin ƙoshin lafiya kamar yadda na tashi. Suka ci gaba da musayar kalaman soyayya har tsawon minti 7. Bayan ta gama wayar, nan da nan suka fahimci yanayin Maryam ya canza, ba kamar yadda suka shigo suka same ta ba. Suka ci gaba da cin abincinsu ba tare da sun tambaye ta me ke damunta ba. Sa'adatu ta ce, gaskiya ƙawata, soyayyarku da Muktar tana matuƙar burge ni wallahi. Zainab ta mayar mata cikin fara'a da cewa, har ta kai taki da Mubarak. Murmushi Sa'adatu ta yi, sannan ta ce, na ji wasu matan na cewa wai namiji ba ɗan goyo ba ne, amma ni dai Mubarak ɗina ɗan goyo ne, har ma da zani wallahi. Zainab ta ce, ke dai bari kawai ƙawata, lallai masu faɗin haka ba su san menene so ba, saboda kuwa namiji shine ɗan goyo wallahi. Suka yi shewa tare da tafawa ga baki ɗayansu, suka mai da dubansu izuwa ga Maryam, kasancewar hawaye da suka gani ya fara kwaranya daga idanuwanta sharkaf-sharkaf. Hankalinta baki ɗaya ya tashi, kamar ninta sun sauya, wanda kallo ɗaya za ka yi mata ka san tana cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Tabbas wannan magana da suka yi ta girgiza zuciyar Maryam,
ta baƙanta mata rai, ta canza tunaninta, ta sauya yanayinta daga na farin ciki zuwa baƙin ciki mai tarin yawa. Nan take suka tambaye ta, shin mu ne muka ɓata miki rai? Maryam ta mayar musu da amsa, tabbas ba ku bane kuka ɓata min rai, ko kuma in ce ku kuka sa ni zub da hawaye ba. Sunan maza da na ji kun kira shi ne ya jefa ni cikin baƙin ciki da ɓacin rai mara misaltuwa, domin ba abin da na tsana a duniya sama da maza. Idan na ga namiji ji nake yi kamar in kashe shi saboda tsabar baƙin ciki, sannan idan namiji ya yi min magana ji nake kamar in nutse cikin ƙasa don tsananin haushi. Nakan shiga yanayin ruɗani duk lokacin da na je ofis, kasancewar ni ce shugabarsu baki ɗaya, domin dole sai na yi magana da su. Bayan da za a yi kamfani ya ci gaba ba tare da maza ba, da tuni na kore su baki ɗaya, na sanya 'yan uwana mata a madadinsu. Dukkan maza kika ce fa, to ya kike yi da 'yan uwanki maza, misali ƙannanki da yayinki da wasu na kusa da ke? Maryam ta fara da cewa, ba ni da ƙani ko yaya, domin ni kaɗai ce a wajen mahaifina. Sa'adatu ta ce, naji kin ce mahaifiya, amma ban ji kin ambaci mahaifinki ba. Jin kiran sunan mahaifinta da ta ji an yi sai ta ƙara haɗa rai. Idan ta yi jajir, fushinta ya ƙara bayyana a fili ƙarara. Ta ce, mahaifina ko dai maƙina, domin shi ne mutum na farko da na tsana a duniya. Shi ne mutum na farko da ya fara zama maƙina. Shi ne mutum na farko da ya wargaza rayuwa, ta jefa ni cikin tsaka mai wuya, domin ta dalilinsa na je na tsani maza baki ɗayansu. Saboda haka sai da na kasa shi kafin bari na gida, har ya gwammace gwara mutuwarsa da rayuwarsa. Zainab ta buɗi baki za ta yi magana. Maryam ta daka mata tsawa, na san za ku yi matuƙar mamaki jin cewar mahaifina ya zama maƙina, domin duk ya ta halak za ta yi matuƙar alfahari da mahaifinta. Komai kashinsa, komai nakashewarsa, komai lalacewarsa, komai muninsa, amma ni nawa mahaifin ba abin yin alfahari ba ne da shi, domin shi daban ne, sai dai a yi gaba da shi. Ku kanku idan da kuka sami kanku cikin irin baƙin halin da na shiga, haka za ku ɗauka, ko kuma ma ku fi yadda na ɗauka. Ba wani mahaluki da ke numfashi a cikin wannan duniyar da zai zo a ce mahaifinsa shine babban maƙinsa a rayuwarsa ta duniya. Kasancewar ya zama min dole ne yin hakan, ɗaukarsa babban maƙina. Sannan za ku so ku ji ta yadda aka yi mahaifina ya zama babban maƙina na duniya. To jama'a, a nan muka zo ƙarshen kashi na 1. Ku biyo mu a kashi na 2 domin ku ji yadda lamarin Maryam yake. Ku yi subscribing ɗin channel ɗin nan namu na Tauraro TV, Tauraro Hausa TV.